ba ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam amma hanyar da ya biyo hanya ce gaba daya da duk ba wanda yake binta sai mai yin addini shi yasa muke jaddadawa malaman mu suke jaddadawa dukkan daliban ilimi suke jaddadawa abinda Abdul Jabbar yake kwaso abu ne da yake kwaso shi a littattafan makiya addini shi yasa bai iya buɗa ya karanta ba dan da ya buɗa littafi mun ce wani littafi ne ya bada sunan littafi ne yankashi fa amro al'amarin sa zai bayyana to da haka ba zai iya buɗa littafi yayi bayani ba amma yau da abin da yake na ilimi ne ba wanda zai ja da wannan dan haka kada wani yau ya zo yana ce mana ai abin da yake fada ai su wane ma sun fada su wane wani uslubi suka fada me da wani uslubi suka fada wannan abu ne na ilimi in shi ma haka yake to ba wannan hanya za a biyo ba amma ya za a mutun ya karanta hadisi yace manzo Allah yayi kaza yace Anas dan Malik yace manzo Allah ya shiga Khaybar Tsirara haka yayi fada yace Anas dan Malik yace manzo Allah ya shiga Khaybar Tsirara ga number hadisi 1365 cikin Sahih Muslim yana cikin Sahih Muslim haka bai fada yana cikin Sahih Muslim budo gurin karanta ya gagara ai da sai ka budo ai a cikin hadisin da ya budo da zai sha kunya saboda a cikin hadisin abinda yake so yace tsirara shine Anas dan Malik yace cinyar manzo Allah ta bude yana kan doki dan abinda Anas dan Malik yace manzo Allah ya zaburu dokin shi cikin lungunan Khaybar yace har mayafin sai yayi kwarjallan sai yayi tunda mun san cewa annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai a wannan lokaci suna amfani da kwarjalla ne yace har yayi abinda Anas ya faɗa kenan Imam an-Nawawi da Imam al-Qadi Iyad da al-Qurtubi cikin al-Mufhim suka ce fadin Anas dan Maliku Allah ya kara masa yarda kwarjallan manzon Allah ya yayi yace yana nuna cewa ba manzon Allah ya yayi shi da kanshi bane iska ce ta yaddi shi ko gudu da yake na shiga lunguna wanda kuma abu ne sananne duk wanda ya hau doki ko wani abu yana gudu yana tare da kwarjalle abu ne mai sauki dan ma'ana guyuwa sa ta fito ko cinye shi ta bayyana amma kai ka zo ka ce ya shiga tsirara sannan kuma ya za a yi ka ce ya shiga tsirara alhali ga mayafi a tare da shi da kwarjalle to shi yasa bai yi buɗa ya karanta ba dan da ya karanta ya san cewa to za a rike shi anan dan abinda lafazin hadisin yace wan hasara al-izar din bai jin larabci ya san ma'ana in hasara ba daidai da a ce manzon Allah ya wadakhala khaybar uryanan inda haka Anas ya faɗa wannan ba wanda zai ja da shi a'a Anas dan Malik Allah ya kara masa yarda cai mayafin manzon Allah ya yayi kaga ya nuna kenan shi manzon Allah yana sanye da wani ba tare da shi sannan a karkashin wannan duk in kai malamai tattauna suke shin me hukuncin fitar cinyar namiji al'aura ce ko ba al'aura ba ce wasu ce al'aura ce saboda dalili kaza da kaza ya za ku yi da wannan riwaya su ce shi manzon Allah yana da khususiyya ko kuma su ce ai shi manzon Allah anan ba shi yayi ta ba wani iska ce ko wani dalili ya kawo yayi wasu ce a'a wannan dalili ya nuna cewa cinya ba al'aura ba ce saboda me gashi ta manzon Allah ta yayi da al'aura ce ba za ta yayi abinda malamai suke a karshen wannan hadisi ba shi Abdul Jabbar yayi ba dan haka wannan shubha ce babu ko shakka wanda take ba karbabbiya ba haka nan wannan muqabala ko wannan tattaunawa da akai duk da yanzu amfanin ta ya bayyana alhamdulillah muna godiya ga Allah a bisa wannan ni'ima da yayi mana ta bayyana gaskiya ta fito da ita a cikin al'umma amma yana cikin amfanin ta a kare addinin gaba daya dan aka bar wannan da'awar wallahi ta tafi akan haka sai addinin musulunci gaba daya an ruguza shi dan za a waye gari an soki alqur'ani mutumin nan ya fito ya ce alqur'anin da ke hannun mu ba shine fi inganci ba akwai alqur'anin abdullahi dan mas'ud sahabbai sun kona shi sayyidina usman ya kona shi da ya bar shi yanzu shi zai dauka ba zai da wannan alqur'ani ba wannan ba sai shakka bane kan alqur'ani yazo ya ce sahabbai sun yi committee tattara alqur'ani sun cire wani bisa wani ba saboda kaza da kaza ba irin maganganun da bai faɗa kan alqur'ani ba yazo yanzu ya jira kan hadisan manzon Allah ya soke ma bukhari ya soke ma muslim ya soke ma abu dawud ya soke ma tirmidhi ya soke ma ibn majah ya soke ma imam an-nasa'i littafin sunan na imam an-nasa'i ya soke al-hakim cikin al-mustadrak ya soke musnad na imam ahmad ya taba abin da ya shafi imam malik domin ya taba malaman imam malik da yawa ya soke yayi suka gare su ya taba kaza to sai kaga me ya rage a addini babu sannan ya sahabban manzo Allah ta kai ma ba wai ya ce sahabi yayi ƙarya ba ya huce nan ba ma babu shi ma babu sahabi wani saboda me saboda ya karanta al-Qur'an shi'a da sauran makiya addini sun ce babu wani Abu Huraira ya jira kanshi ana faddab da za a hana shi ya jira kan Abu Huraira ne Abdullahi dan Umar bai kyale shi ba Sayyidina Abubakar ba taridin da bai masa ba yayi mai jirwaye da kamar wanka kai wani gurin ma ya fito ya sarraha
a littafin sa muqaddima ya rubuta cewa sayyidina Abubakar fa tawaddi da ya an dauke ta da an halakar da mutane gaba daya to me ya rage addinin in aka bar wannan da'awa me ya rage addinin idan yanzu ni musulmi ina takama da alqur'ani wani yazo ya sa shakka cikin alqur'ani idan ina takama da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama yazo ya rubuta hadisai shi yasa su kansu mabiyan shi sun rude har na taba ji an masa tambaya da me zamu addini yanzu malam idan zan bukhari akwai kare raki tirmidhi akwai kare raki littafi kaza akwai kare kare da me zamu addini bai iya bada amsa ba kuma daliban sa ne suke tambaye shi kuma suna tambaya har ga Allah cikin zuciyarsu ba suna tambaya dan wani abba suna tambaya ne dan duk da abinda suka sani ya rubuta shi don an bar wannan da'awar ba abinda zai saura a cikin addini sai kuma wata shubha da yake ta fada almajiran sa suke ta fada ai malan kare annabi yake ai malan kare iyalan gidan annabi yake ya subhanallah zaka kare mutum kuma sai ka dauki ƙarya ka nasabta in kare annabi kake baka san inda ake cin mutuncin annabin ba littafai nawa aka rubuta na cin mutuncin annabi da annabi suka rubuta dauko ka rubuta kai musu martani amma ka zo yanzu ka kirkiri ƙarya ka dangana bukhari ka ce kare manzo Allah kake shi yasa a cikin tattaunawar mu na ce masa ai sai abu ya tabbata ake korewa wani ne yazo ya ce wani ya zage ka ya ce ka ci abu kaza kazar ubanka ya hakai to zakin yace haka wani yace akan ka da kaje kai bincike zaka tare shi wani nan bai zage ka ba tsakani da Allah jama'a waye zage ka shi wannan sai ya fake ta bayan wancan saboda yana so ya ci maka mutunci da haka ya fake da wannan wannan kuma uslubi ne da dukkan wanda suke makiya addini uslubi ne na waɗanda ba sa son addini su suke irin waɗannan maganganu da haka magana a ce mana kare annabi yake ba mu ga kariya annabi a tare da shi ba wallahi da yana kariya annabi ba wannan hanya zai biyo ba ba zai biyo ta hanyar kariya da cin mutunci da yada munanan maganganu wallahi a cikin abinda aka tattauna a wannan mas'alar da aka wajiro mutane ba a bujiro da rabin abin da yake faɗa